أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sanin kissa da labari da ya faru kafin saukan aya yana taimakawa matuƙa wurin fahimtar aya, kuma yana taimakawa matuƙa wurin fahimtar ma'anonin Al-Qur'ani mai girma. Daga cikin hanyoyi da ake neman aure, akwai mace ta samu namiji ta ce ina son ka, ina so ka aure ni. Wannan ya faru tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata mata wata rana ana zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta zo wurin annabi sai ta ce, ya Rasulallah, na baka kaina kyauta, ka aure ni, na baka kaina kyauta. Kuma dama Allah ya halatta manzon Allah idan wata mace ta zo ta ba da kanta kyauta, to annabi idan yana da muradi yana bukata zai iya cewa na karba, ba tare da sadaki ba, ba tare da waliyi ba. Wannan annabi kadai ke iya yin haka. Wannan mata sai ta zo ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kana sha'awan aure to gani na kawo kaina. Manzon Allah ya kalle ta ƙasa da sama, fasa'ada ilaiha nazara wa sawwabahu, kamar yadda Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi yake ba da labari. Manzon Allah ya kalle ta sama da ƙasa, ko ba ta mai bane, ko me ke faruwa? Sai manzon Allah ya buɗe baki sai yake ce mata, mali al-yawma fin nisa'i min haja. Manzon Allah ya ce, a yau ni ban da bukata in yi aure, ko kuma ban da bukatan ƙara aure. Sai wannan mata ta yi shiru. Ana cikin haka sai wani sahabi a gefe ya ce, ya Rasulallah, idan baka da bukata ni ka aura min ita, ni ina da bukata. Shikenan manzon Allah sai ya ce, me kake da shi na sadaki? Je ka kawo sadaki. Wannan bawan Allah ya tashi ya tafi, yana ta lalube miskini bai da wani abu. Ya dawo ya ce, manzon Allah, wallahi na duba na gaban da wani abu, sai dan wato bargo guda ɗaya da nake da shi, ko zani kwaya ɗaya da nake sawa. Manzon Allah ya ce, me za ta yi da zaninka? Idan ka ba ta kai me za ka sa? In kuka raba biyu kuma ba wanda zai ma amfani, saboda haka ka je ka nemi wani abu. Manzon Allah ya ce mai, ka je ko zobe ne na karfe ka nemo, sai ka zo ka bata a yi aure. Ya je ya duba ya ce bai da wani abu. Sai manzon Allah yake tambayan shi, ya ce, me kake da shi a cikin Al-Qur'ani, me ka haddace? Sai wannan sahabi ya bude baki ya ce, na haddace sura kaza da sura kaza da sura kaza, duk ya lissafo abubuwan da ya haddace a Qur'ani. Sai manzon Allah ya ce, ka je na aura maka ita da Al-Qur'anin da kake da shi. Kenan za a iya ba da sadaki ga wani abu mai amfani, wani abu wanda yake na ilimi ko wani abu makamancin haka, akan ya je ya karantar da matan Al-Qur'ani. Abin da muke so mu isa zuwa gare shi anan shine, ana iya mace ta zo ta ce ina son wane, ko kuma wane in na maka ka aure ni. To wannan ta sa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai da sauran mata ma suna jin kishi, suna ganin ya kamar mace za ki ɗauki kanki ki je ki ce ma namiji ya aure ki. Sai wata rana Anas ibn Malik yana zaune, sai wata yashi take cewa ita wallahi ta fi ƙarfi, tana ma mamaki mace ta wani ɗauki kanta ta je ta ba mutum ta ce wai ya aure ta. Ta ce har annabi ma wanda suka zo suka ba da kansu suka ce wai annabi aure su, ita wallahi tana mamaki. Sai Anas ya kalle ta ya ce, ke ashe ba ki da hankali? Ya ce, mace ta zo wurin annabi kaman annabi, ke ki ce ke ba za ki iya ba? Ta ce, to Anas ya ce, duk wacce ta zo ta ba da kanta ta ce ta ba annabi ya aure ta, ya ce ta fi ki alkhairi, ta fi ki hankali, ta fi ki wayo. Ya ce, wasa ne manzon Allah? Hadda za ki ce ma neman auren annabi wani abu ne na kunya? So haka suke ɗaukansu, kuma har a wannan zamani akwai mata da suke da irin wannan, ba za su iya yin haka ba. Sai ummuna Aisha take cewa, ina yawan damuwa
ina yawan jin kishi in ji wai mace ta zo ta samu annabi tana cewa ta bashi a wato kyautan kanta in zai aura. Ta ce ina cikin wannan kishin, ina cikin wannan damuwa, sai Allah ya saukar da aya yake cewa turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha' wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk dhalika adna an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna wa yardayn bima ataytahunna kulluhun wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman halima. Aisha take cewa ina cikin wannan yanayin kawai sai aya ta sauka tana ce manzon Allah ka kusanto da wadda ka so ka karbe ta in ta kawo kanta, kuma ka nisantar da wanda kake so ka ba ta haƙuri akan ba za ka aure ta ba. Duk wadda ka so cikin mata, cikin wanda ka nisantar da su ka dawo ka ce kana son ta, to babu laifi a kanka, kana da dama, kai dan gatan Allah ne, ka yi abin da kake so. Duk wata mace da za ta zo, ko da ko daga baya ka ce mata, ko da a lokacin ka ce mata ba ka bukata, daga baya ka ji kana bukata, ka kira ta ka aure ta. Wannan dama ce aka baka, kuma shine abin da zai sa su kansu matan naka hankalinsu ya kwanta, su samu natsuwa ba tare da matsala ko wata rigima ko wani abu ba. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah ya ce Allah ya san abin da ke cikin zuciyanku. Ke Aisha da kike cewa kina jin kishi, kina jin haushin matan da suke wato zuwa su bada kansu ga manzon Allah, to Allah ya san abin da ke cikin zuciyanku. Ba ma ke ba, duk wani mutum a duniya, duk wata mace a duniya da take jin cewa ta fi ƙarfi ta ga mutumin kirki ta zo ta ce tana son shi, ko kuma wata mutumiyar kirki ta ga mijinta ta ce tana son shi, to duk abin da kika kudirce a ranki Allah ya sani. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman halima. Sai dai Allah ya kasance mai haƙuri tattare da cewa kuma mai tarin ilimi ne, ya san duk abin da ke faruwa. Saboda haka wannan kissa ita ce dalili na saukan wannan aya, wanda aya ce ta karantar da mu abubuwa da dama. Daga ciki akwai rashin girman kai, musamman ta ɓangaren mace. Ba a son mace ta kasance mai girman kai. Da gaske ne mata suna da kunya, suna da nau'i na jiji da kai, amma kuma kakki kasance mace wanda wannan abin zai haramta miki wani babban alkhairi da ya kamata a ce kin same shi. Ba laifi ba ne idan kika ga wanda kike tunanin cewa ba zai baki kunya ba, in kin neme shi zai faɗa miki magana mai kyau, ko kuma zai aure ki. In kuma bai aure ki ba, zai faɗa miki magana mai kyau, kuma watakila ma ya rike miki sirrin ki, ba zai je ta yaɗa ki a gari yana cewa ai wacce ta cin aure ta ba. Saboda haka ba laifi ba ne, ba abun kunya ba ne. Ya faru da manzon Allah, ya faru da sahabbai, ya faru da mutanen kirki da yawa a duniya, kuma ire-iren waɗannan matan ma wanda suke zuwa in dai sun yi ne saboda Allah subhanahu wata'ala, za ka ga kuma aurensu ya yi kyau, kuma mazan da suka zo suka same su ɗin za ka ga mazan sun kimanta su, sun mutunta su, wanda shine asali abin da mata ke jin tsoro. Suna ganin kaman idan kika yi haka kin wulakanta kanki, kuma idan kika shiga cikin gidan ba za ki kima ba. To ba haka al'amarin yake ba. Soyayya Allah subhanahu wata'ala ke sa shi a cikin zukatan mutane. Saboda haka Allah zai iya, idan kika kalli girman shi kika yi wannan abin, dan Allah zai iya sanya soyayyanki a cikin zuciyan wannan mijin, soyayyan da bai da ita akan sauran matan shi. Saboda haka abin da ake so kawai mace ta zama wato tana yin abubuwanta saboda Allah, musamman akan abin da ya shafi neman aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan sahabbai suka yi aure yana ba su shawara akan cewa su yi walima, kuma sunna ce mai girma idan mutum ya yi aure duk kankantan walima ya yi walima. Kamar yadda Abdurrahman ibn Auf wata rana manzon Allah ya gan shi cikin kaya masu kyau, yana ƙanshin turare. Ya ce me ya faru, ka yi aure ne? Ya ce ƙwarai kuwa na yi aure. Ya ce nawa ka bada a sadaki? Ya ce ai kaza da kaza na bada. Sai manzon Allah ya ce mai aulim walau bishat, ka je kai walima ko da ɗan kwikwiyo, ko da wato akuya ne, ka je ka yanka akuya kai walima. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
ya kasance shi ma idan ya aure duk lokacin da ya aure yana yin walima. Wasu matan shi idan ya aure su in suka yi sa'a a lokacin auren nasu akwai kuɗi sai a wataya a yi babban walima, wacce kuma babu kuɗi a lokacinta sai a yi walima gwargwado. Daga cikin wanda suka dace manzon Allah yana da dama akwai Zainab binti Jahsh da muka yi labarinta a karatuttukanmu da suka gabata. Manzon Allah ya yi walima babba lokacin da ya auri Zainab. Anas ibn Malik yake cewa annabi bai taɓa yin walima ƙasaitacciyar walima ba kamar waliman da ya yi a lokacin da ya auri Zainab. Ya ce nama aka ci da wani abinci da ake ce mahais da menene abubuwa da na jin daɗi, daga ciki har akwai nama. Anas yake cewa lokacin da aka zo manzon Allah ya fito da abinci sai ya ce Anas je ka kira min mutane a waje, duk wanda ka gani ka ce ya zo ya ci walima. Anas ya ce abun mamaki abincin nan ba wani yawa ke gare shi ba da naman da sauransu. Ya ce duk wanda suka zo sai annabi ya ɗiba sai a basu, sai abincin ya zama kaman ba a ɗiba ba, su ci su tashi su tafi, wasu su shigo su ci su tashi tafi. Mutane aka cika gidan annabi ana ta cin walima ana ta cin daɗi. Ana cikin haka kawai sai aka gama walima, lokaci yayi da annabi ya kamata ya shiga wurin iyalinsa ya tare. Kawai sai wasu daga cikin sahabbai su uku sai suka yi zaman su bayan an gama cin walima suka ƙi fita. Annabi ya shiga ya fita ya dawo, ya tashi ya fita, irin su fahimta su bi shi, ina suka abin nan. Har annabi ya tafi wurin Nana Aisha ya je ya ce mata assalamu alaikum, ya mata sallama. Nana Aisha ta daga kai ta amsa ta ce ya iyalinka sabuwa? Manzo Allah ya ce alhamdulillah. Ta ce Allah ya hada, Allah ya sa albarka a cikin auren. Sai ya shiga ɗayan ɗakin na wata iyalin tashi sai ita ma ta yi mai addu'a kamar yadda Aisha ta yi mai. Haka annabi ya bi duka ɗakin matansa, ya dawo sai ya ga waɗannan sahabbai suna zaune. Su ba sa fahimta ne, ba sa ganewa. Annabi gashi yana da jin kunya kamar yadda sahabbai suke faɗa ashaddu haya'an min al-azra fi khudriha. Manzon Allah ya fi mace budurwa kunya wanda ke zaune a cikin ɗaki ko kuma a cikin gida ba ta fita, ya fi ta kunya. Saboda haka yana jin kunyan ya je ya shiga ɗakin Zainab amarya alhalin waɗannan na zaune. Kawai sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya doguwa a cikin Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu walakin idha tu'imtum fadkhulu fa idha ta'imtum walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru. Idan annabi ya kira ku kada ku shiga gidan annabi, in ya kira ku to ku shiga. Idan kun ci abinci fantashiru, ku tashi ku watse. Wala musta'anisina li hadith, kada ku zauna kuma ku tafiyar a gidan manzon Allah. Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum. Yin hakan da kuke yi yana cutar da manzon Allah kuma yana jin kunya, ba zai iya muku magana ba. Wallahu la yastahi min al-haq, sai dai Allah baya jin kunya akan faɗan gaskiya. Allah zai faɗi gaskiya kuma zai kare annabin shi. Saboda haka daga yau kada ku ƙara shiga gidan annabi sai in ya kira ku. In ma ya kira ku to in kun zo kun ci abinci ku watse, saboda manzon Allah akan yawan zuwa gidan shi domin a ci abinci. Sai Allah ya saukar da wannan ayan a ciki, a ƙarshen ta har yake faɗan cewa bai ma halatta wani ya aure matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bar duniya. Wannan aya ta kunshi hukunce-hukunce da yawa, amma kuma lokaci ya mana karanci ballantana mu yi bayanai daga abubuwan da ta kunsa da faɗi. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, a kasance tare da mu a cikin kissa ta gaba da kuma aya ta gaba wanda za mu tattauna a kanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.